shine zuwanka na farko zuwa wannan channel namu, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kai tsaye mu je cikin bidiyon yadda za ka ga yadda tsarin mining. Rahmatullahi barakatu. Dangane da mining na Moonbix wato Binance coin da suka fitar sabon da su ma suka ce ba za a basu a baya ba, sun sako mining ɗinsu a Telegram. So mafi yawan mutane suna shiga sai su ga ya ƙi buɗe musu. Farko idan za ka buɗe sai ka je ka kunna VPN naka wato virtual private network kenan, kowane irin VPN kake da shi, ko stack VPN ne ko kai kowane irin VPN kawai matuƙar za ka kunna shi ka canza location ɗinka ya koma wata ƙasa daban ba Najeriya ba, za ka iya buɗewa. Farko da ka taɓa ka shigo nan in ka shigo kan inda link ɗinka yake da ka taɓa shi kamar haka, misali link ɗina yana ƙasan wannan bidiyo ɗin zan ajiye muku, in a Facebook kake kallo kuma zan ajiye link a comment section, za ka samu link ɗin da ka taɓa zai ma loading kamar haka. Idan ya yi loading, ok ina zuwa, idan ya yi loading kamar haka yawwa, bayan ya yi loading kamar haka zai nuno ma haka, sai suka ce your mission is capture rank higher help why gashi nan dai yana reading. So haka za ka dan jira shi, yana gama loading zai ce ma paste checking, daily login ɗinka suna baka points. So a daily login ɗin mu ga points 100 sun bamu, sai ka ce continue. So anan ga inda aka zana aka ce play game. Yadda ake yin game din shine da zarar ka taba inda aka ce play game din nan zai budo ma wuri kamar haka. In yayi loading zai nuno ma ga nan jirgi a sama, ga 'yan sakanni suna kadawa a can sun sa sakon 50. So ana so ka kama 'yan kyauta daga ciki ne, in ka kama dutse kuma daga ciki za su ɗebe ma abun da ka tara guda 25. So sai ka saita kugiyan ta sai yanzu bari mu saita kan wancan na ƙasa. Yawa, so kamar da kuke gani gashi nan mun saita mun ɗauko wannan abun, sakannin suna irgawa, abubuwan suna irgawa. Mun ɗauko wannan ɗan alaman gif ɗin nan guda 50 za su ba mu shi. So ga 100 ma suka bara yanzu. So wani lokacin suna bada 50 ko 100 akan wannan akwatin. So za ka iya sa idonka akan akwatin ka ɗauko shi, ya fi bada point da yawa. Kamar da kuke gani shi haka ake a mining ɗin shi, kowanne rana suna ba da daman a yi shi. To kuma sakan ma ya kare mana bamu ɗauko wannan ba. So kowanne rana suna ba da ƙwaya 6, I think daily login ɗinka suna baka ticket ne kullum. So za su na baka ƙwaya 6, in ka zo ka yi shi shikenan ka gama, sai kuma gobe in Allah kai mu. Kamar da ake farming ɗin Bloom, so shi ma ga yanda suka fito da tsarin game ɗinsu, wanda bai yi ba ya je ya fara, amma kada ku manta sai ka kunna VPN wannan mining din yake yi. In baka da VPN ba zai yi ba, in baka kunna VPN ba ba za ka taba wucewa ba zai ma taba budo maka nan ba. Sannan dangane da tax din da suka saka na bangaren binding din Binance account, kai dan Najeriya baka da daman binding din Binance account naka, saboda asali a kaidan su ma banda yan Najeriya ne mining din nan. VPN din da muke kunnawa kuma don ya canja mana location din mu, suna ganin cewa kaman ba a Najeriya muke ba. Don haka kana sa Binance account ɗinka kana linkin din shi da wannan, za su yi ban din mining din da ka tara duka, za su ce ma you are not eligible wace tsayar rubuta ma turancin shirme dai su kammala da lissafin ka kai kan. So idan an zo wannan tax din da yake karshen kasa kar a ci shi, a je a yi wayannan sauran tax din mai 500 din nan guda 3 a cinye shi a tara coin, sannan duk sanda suka bada game a je a yi. Allah ya ba mu sa'a.